الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بهاك والسلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. barkamu da wannan marice na laraba 15 ga watan rajab a shekara ta 1443 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga makka zuwa madina wanda ya daidai da 16 ga watan biyu a shekara ta 2022 miladiya a wannan makaranta tamu mai albarka a yau ta karatun littafin umdatul ahkam a wannan masallaci mai albarka na Abdurrahman ibn Auf da ke kofar Wambai a birnin Kano wanda a yau insha Allah za mu fara wannan darasi da haka wannan shine darasinmu na farko bisa ga al'ada kamar yadda aka saba duk gabanin fara karatu akan yi takaitaccen bayani na shi mawallafin littafi don mutane su san ma littafin wa suke karantawa menene takaitaccen tarihinsa menene kuma manufarsa ta rubuta littafin domin wannan zai sauƙaƙa ma wajen ka himmatu da himma irin ta mai littafin kuma ka samu cin biyan bukata da buri na abin da aka rubuta littafin don shi sama da a ce kawai mutum ya datsi littafi ta kawo ko kuma ya fara karatu ba tare da ya san hakan ba fatan mu Allah madaukakin sarki ya samu fara a sa'a yadda muke farawa cikin albarka muna fatan Allah ya ba mu ikon idawa da alkhairi tarjamatul muallif takaitaccen tarihi na mawallafin wannan littafi mai suna umdatul ahkam al-imam hafiz ibn rajab al-hanbali a cikin littafinsa mai suna tabaqatul huffaz yayi tarjama ta shi mawallafin littafin wanda a takaice abin da ya faɗa zan takaito mana kamar yadda dukkanin mai littafin sharhi na taysirul allam na al-bassam idan ya bi zai ga abin da nake karantawa kai tsaye al-bassam yace huwa Sheikh Abdul Ghani Muhammad ibn Abdul Wahid shi mawallafin littafin sunansa Abdul Ghani abdu suna ne daga cikin sunayen da ake sanya wa mutane don neman albarka li tahqiqil ubudiyyati lillahi azza wa jal dan mutum ya samu albarkacin tabbatuwar bauta ga Allah madaukakin sarki al-Ghani suna ne daga cikin sunayen Allah wallahu huwal ghani a gane ko ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid ya ku mutane dukkan kuma bukata ne a wajen Allah amma shi Allah shine mai cikakkiyar wadata da bai da bukata zuwa ga kowa kuma abin yabo to da haka idan aka ce Abdul Ghani ana nufin bawan cikakken mawadaci ta dukkan fuskar wadata shine Allah sannan ibnu Abdul Wahid dan Abdul Wahid Abdul Wahid shi ma dai kamar Abdul Ghani ne Al-Wahidu suna ne daga cikin sunayen Allah subhanahu wata'ala kuma sifa ce tasa wa ilahukum ilahun wahid Ibn Ali dan Ali manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ahabbul asma'i ila Allah Abdullahi wa Abdurrahman mafi soyuwar sunaye a wajen Allah sune wanda suka fara da abdu da haka shi mawallafin littafin ya samu albarkar irin wannan suna sannan babansa ma irin wannan suna ke gare shi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana son suna abdu Allah ya yi ta kiransa da abdu a cikin Qur'ani wa innahu lamma qama abdullahi subhanallazi asra bi abdihi tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina da ka yace la tudruni kama ataratin nasara ibn maryam innama ana abdun faqulu abdullahi wa rasuluhu kada ku wuce gona da iri wajen yabona ku sani ni bawa ne ku ce mun bawan Allah kuma manzon Allah Abdul Ghani dan Abdul Wahidi dan Ali dan Sarur dan Rafi dan Hasan dan Ja'far al-Jamma'ili maulida al-Jamma'ili maulidan wanda aka haife shi a garin Jamma'il tana cikin ƙasar Falastinu a yau an gane ko da aka ba Falastine ne
al-maqdisiyu maqaman, kuma ya rayu a yankin baitul maqdis, yankin Qudus kenan, wanda da Palestine da Qudus suna makautaka da juna ne. al-hanbali mazhaban, sannan yana bin mazhabar Imam Ahmad dan Hanbali, an gane ko, mazhabar da ake wa laƙabi da mazhabu ahlil hadith, mazhabar masu yawan riko da hadisi, domin mazhabar Imam Ahmad dan Hanbali ta fi dukkanin sauran mazhabobi samun tagomashi na hujjoji da hadisai, saboda shi Imam Ahmad dan Hanbal ya zo a ƙarshen zamani lokacin da hadisai suka yalwata, suka yawaita, aka yi rubuce-rubuce a kansu, sama da irin su Imam Abu Hanifa wanda shi ya rayu a lokacin da hadisai suke da karanci, ba a riga an tara su ba, da irin su Imam Bukhari wanda a lokacin aka fara, da Shafi'i a lokacin da ba a gama ba, amma Ahmad an riga an gama. Da haka Imam Ahmad dan Hanbali mazhabarsa ne mata laƙabi da mazhabu ahlil hadith. Walida, an haifi Abdul Gani ibn Abdul Wahid fi am a shekara ta 541 hijiri, hijira tana da shekara 541. Da haka yau kenan rabonsa da duniya a takaice kusan shekara 500 da nawa da biyu, a gane ko haka ne, ko 900 kai, 902. wannan to wannan kuma yana daga cikin abin da ake sanya wa mutum rai na cewa za a samu dace a tattare da shi, ya zama ya daɗe da barin duniya, kuma tare da haka alkhairansa sun wanzu, an gane ko. Allah maɗaukakin sarki ya sanya shi wannan malami yana daga cikin alƙudama, malamai daɗaɗɗu wanda suka wuce a tarihi. Sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam sau da dama suna kwaɗaitarwa akan in za ka yi ilimi ka nemi ilimin daɗaɗɗun malamai, in za ka karanta littafi ka karanta littafin daɗaɗɗun malamai, ba wai daɗewar ba kaɗai, daɗewar akan shari'a, an gane ko, daɗewar akan shari'a. Abdullahi dan Mas'ud yana faɗa, ayyuhan nas man kana mustannan minkum falyastanna biman qad mat fa innal hayya la yu'manu alaihi alfitan. Ibn Mas'ud ya ce, ya ku mutane, duk wanda zai yi koyi daga cikin ku to ya koyi da irin daɗaɗɗun da suka mutu akan tafarki madaidaici, sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, an gane ko. Sama da a ce za ka bibiyi littattafan malamai 'yan yanzu, malamai 'yan da sun fi kusa da shari'a, su ba su zo a zamanin da tarbiyya da fitintunu suka watsu a duniya ba, kuma sun mutu akan tafarki madaidaicin da ake kyautata musu zato, aka yi musu shaida. To wannan bibiyar sawunsu ya fi baka garanti da tabbas na cewa abin da kake akai daidai ne insha Allah, domin fa innal hayya, shi wanda yake da rai, la yumanu alaihi alfitan, baka da garanti game da shi, dan ba farkon ba ƙarshen. To Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. To da haka wannan malami yau ya bar duniya da akalla shekara 903 ko da biyu hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana sinnuhu fi sinnil imam al-mashhuri al-muwaffaq ibn Qudama. Wa kana sinnuhu, kuma shekarunsa, fi sinnil imam al-mashhur, irin shekarun babban malami ne wanda ya shahara, al-muwaffaq, wanda aka fi sani da al-muwaffaq ibn Qudama. Kalmar al-muwaffaq laƙabi ne daga cikin laƙabai na malamai. Kalmar kana sinnuhu, shekarunsa, yana nufin sun yi zamani, ba wai shekarun haihuwarsu ɗaya da ɗaya ba. Zamili ne na ibn Qudama al-Maqdisi, sun yi zamani tare da shi, tsaransa ne, domin shi ma ibn Qudama hijira tana da wannan shekaru ya rayu a duniya a ƙarshen ƙarni na 6. Wa bainahuma suhba, kuma har ma akwai abokantaka tsakaninsu da shi da ibn Qudama. Wa zamala fi dirasa, da kuma abokantaka da gogayya ta neman ilimi. In aka ce zamil, abokin neman ilimi, rafiq, abokin tafiya, sadiq, aboki na gaya wa juna gaskiya, amin, abokin amintaka. Su larabawa suna da sunaye daban-daban na dukkan irin abokantakar da ta haɗa ka da mutum, ga irin sunanta. Da haka in aka ce zamil ana nufin abokin neman karatu, zamala abokantaka ta wajen neman ilimi. Illa annal muwaffaqa, sai dai muwaffaq ibn Qudama yamilu ila al-fiqh, shi ya fi karkata zuwa ga ilimin fiqhu,
sama da shi Abdul Ghani wanda shi kuma ya fi karkata zuwa ga ilimin hadisi. wal mu'allifu yamilu ila al hadith, shi kuma mawallafin littafin da zamu karanta insha Allah ya fi karkatuwa zuwa ga hadisi. to malamin da ya fi sanin abu in yi maka rubutu akan abin ka fi fa'idantuwa sama da malamin fiqhu ya magana akan hadisi, ko za ka samu fa'ida sai ka ga fa'idar ta fi yawa a abin da ya fi gogewa. idan malamin hadisi zai maka magana akan tafsiri sai ka ga ya mai da ayoyin dukkaninsu hadisai. to wannan kowanne daga cikin irin baiwar da Allah maɗaukin sarki yau malamai da gogewarsu a fagagensu, sai ka ga wannan fagen yana da tasiri a cikin dukkan maganganunsu. rahala jami'an, dukkaninsu sun yi tafiya ta neman ilimi. ar-rihlatu fi talabil ilmi tana da tarihi, annabawa sukan yi tafiya wajen neman ilimi. kissar annabi Musa alaihi salam da Khidir da Yusha a cikin suratul Kahf shaida ce akan haka. wa idh qala Musa li fatahu la abrahu hatta ablugha majma' al-bahrayn aw amdi huqba, har ayace laqad laqina min safarina hadha nasaba. da haka tafiya wajen neman ilimi yana da tarihi. Abdullahi dan Mas'ud ya ce wallahi da na san wani dan adam a duniya wanda ya fi ni sanin Qur'ani kuma raƙumi zai kai ni gare shi sai na je gare shi ko a ina yake. da haka tafiya mabudin ilimi in ji malam Bahaushe. yana daga cikin burgewar malami a da a fagen ilimi a ce maka yayi tafiye-tafiye na neman ilimi. amma wanda ya zama kifin rijiya bai san komai ba, duk ilimin malaman garinku in dai a iya garinku kai ilimi, to har yanzu a fagen ilimi da sauranka. wannan kuma sanannen abu ne, ko a fagen Qur'ani ko a fagen sauran ilimin maka. ko a garinku ko a gidanku Allah ya baka hadda Qur'ani, tsari ne na malaman Qur'ani, sai kuma kayi tafiya, ka tafi tsangayarwa ne, ka tafi gabas, ka je kaza, ka je ka sa allo kai darasu ka ɗauke, to shine ka gogo a duniyar ilimi. to haka ma ni ilimin hadisi. amma yanzu ne waɗansu suke ganin kamar ai su sun isa ba sai sun je ko ina ba. wani lokaci ma in ka tafin a madadin tafiyar ta zama abin yabo sai ta zama abin suka a wajen wasu, sai ka ji ana cewa kawai dan ya je kaza. to kaga ilimi an fara raina shi. ai ilimi ya fi karfin a ce masa dan kayi kaza. ina fata fahimci wannan. shi yasa cikin malaman musulunci wanda duniyar musulunci take tunkaho da su 99.9 sun yawo a duniya, yawon neman ilimi daga gari kaza zuwa gari kaza, daga ƙasa kaza zuwa ƙasa kaza. wannan yasa zaka ga ilimin nasu ya faɗaɗa kuma yayi albarka. an ji su a can, an ji su a can, sun ɗebo na can, sun ɗebo na can, duk sai suka haɗa, sama da a ce na gari guda kawai kake da shi. da haka gwargwadon faɗaɗa tafiyarka a wajen neman ilimi gwargwadon yadda ilimin ka zai faɗaɗa. da haka waɗannan bayan Allah guda biyu da ibn Qudama al-Maqdisi al-Muwaffaq da kuma Abdul Ghani ibn Surur ko ibn Abdul Wahid ibn Ali ibn Surur, dukkaninsu sun yi tafiya ta neman ilimi. ila Baghdad, sun je Baghdad dai da muka sani ta ƙasar Iraki har yanzu gari ne mai ɗimbin tarihi, ya fitar da malamai masu yawan gaske a duniya. ya ishi Baghdad da alfahari, Imamu Shafi'i daga nan ya fito. ya ishi Baghdad da alfahari, Imamu Ahmad daga nan ya fito. ya ishi Baghdad da alfahari, Sidi Abdul Qadir Jilani daga nan ya fito, wanda za mu ji shi kansa Abdul Ghani ibn Abdul Wahid na daga cikin malamansa Sidi Abdul Qadir Al-Jiyali. da haka sun tafi zuwa Baghdad li talabil ilmi dan neman ilimi. falaqiya biha afadilal ulama'i, sun haɗu da manya-manyan malamai kuma a wannan gari. fa akhadha anhum, kuma sun yi karatu a wajensu. wa min mashayikhihima, na daga shehunnansu su biyun fi Baghdad, a Baghdada, a Sheikh Abdul Qadir Al-Jilani, wanda ake kira da Qutbul Arifin. Abinda wannan yake nunawa ahlus sunna ba su ha'intar kowa falalarsa. duk wanda Allah ya bashi falala ka bashi, ba abinda zai rage ma, ba abinda zai kara ma. sabanin mu da yawa daga cikin waɗanda suka yi karatu a wajen malaman mu ba sa so su faɗa, kuma sun amfana din. da wannan nake yaba wa malam Tijjani Bala Kalarawi, Allah ya kara masa lafiya. da na ga tarihinsa da aka yi da shi a BBC, cikin malamansa ya ce akwai malam Abubakar Gumi, ya yi karatu a wajen malam Abubakar Gumi. amma da yawan malamai a garin Kano wasu sun yi karatu a wajen Dr. Ahmad, ko da a jami'a ne, wasu sun yi karatu a kaza, amma sai dai su ta zagin su, ba za su faɗa alheransu ba, ba za su faɗi sun amfana da su ba. amma mu ba haka muke ba.
adalci ɗaya ne da shi sama da ƙasa ta tsaya. Da haka babban malaminmu Abdul Ghani ibn Abdul Wahid ibn Surur al-Maqdisi ya yi karatu a wajen Abdul Qadir Jilani, shehun da 'yan ɗariƙar ƙadiriya suke jingina kansu gare shi. Ibn Taymiya bai yi karatu a wajen Abdul Qadir Jilani ba, amma yi karatu a wajen ɗalibansa, kuma ba wanda yake yaban Abdul Qadir Jilani irin yadda Ibn Taymiya yake yabansa. Akwai sunan da a yau da yawan ƙadirawa suna gaya wa Abdul Qadir Jilani amma ba san Ibn Taymiya ne ma ya sa masa ba. Qutbul arifina da suke faɗa masa Ibn Taymiya ne ya sa mai. Tauraro uban masana da ake cewa Qutbul aqtabi uban masana, Ibn Taymiya shi ya sa masa wannan suna. Abdulkadir Jilani kwarai babban malami ne na musulunci kuma mai ibada. Mafi yawancin abin da ake jingina masa ba nasa bane. Idan kana so ka san waye Abdulkadir Jilani, ɗauki littafinsa Guniya, Al-Guniya li ɗalibi ɗariƙil haƙƙi. Sunan littafin Al-Guniya, isuwa wadatuwa li ɗalibi ɗariƙil haƙƙi ga duk mai neman hanyar gaskiya. A ciki ya tabbatar da cewa Allah yana sama, ya tabbatar da cewa Allah yana da hannu irin nasa. Duk wani abin da yau ake sato kasa katsi da waɗanda suke danganta kansu gare shi ya tabbatar da abin. Shi yasa tuntuni malam Jafar Allah ji kansa da rama ya ce kamata ya kadirawa su ɗauko Guniya su karanta wa mutane inda gaske suke. Amma sai su ce ai duk abubuwan da suke ciki sa masa akai ba shi ya faɗa ba, to ku kawo taku. Ba mu ce sai kun siya daga wajen mu ko mun ara muku ba, kuma bai ishe ku abun kunya ba a ce kuna masu jingina kanku ga Abdulkadir Jilani amma ba ku da littafinsa na gaske, kwafin gaske. Ku kawo kwafin gasken ku karanta. Fa'atu bit taurati fatluha in kuntum sadiqin. Da haka shi ilimi ba a ha'inci a cikinsa, amana ce. Allah ya ji kansa da rahama. Wa ibnul Muna kuma yayi karatu a wajen Ibnul Muna ko Ibnul Mani, duk ana faɗa.